Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Ni ne naku MK Crypto Hub. Yau zan nuna mana yadda zamu ɗora chain, wani smart chain akan misali wani network akan wallet namu. Da farko aka shiga wajen search bar ka sai ka rubuta chainlist.org sai kai searching. Za ka scrolling zuwa ƙasa, ga inda aka rubuta connect sai ka danna connect. Okay, connecting da wallet naka. MetaMask. Yawwa yanzu kun ga yayi connecting. A nan wajen sai ka zo kai searching duk network da kake so, in ka so ka kalli ga Polygon, ga wani ma network ɗin Genesis. Misali bari mu searching na OPBNB. Ga OP mainnet ma, optimized mainnet ma in kana so za ka ɗora. Sai ka ɗaura misali haka danna haka. Yawwa sai ka danna approve. Sai kai canjin network, zai ce kai canjin network. Ba dole bane sai ka yi amma misali ne. Yanzu mun riga mun ɗora optimize akan wallet namu. Gashi nan. In za mu canza bari mu rubuta OPBNB. Yawwa gashi nan ya kawo. Misali muna so mu ɗora OPBNB ɗin ne ma, za ka danna nan wajen. Idan testnet ne kake so ka ɗora, za ka danna wannan good ɗin. Zai kama testnet, har da testnet. In kuma normal mainnet ne ba sai ka danna ba, kana searching zai kama. In testnet ne in ba kalla good ɗin na kunne ba, in dai a kashe ne ba zai kawo ba. Ga su testnet ma a ƙasan kana neman testnet nashi ne ba mainnet ba. In har a kashe yake kama haka to ba zai taɓa kawo testnet ba. Mainnet kawai zai kawo kun gani. Amma muddin ka kunna kana neman testnet network sai ka danna kunna nan wajen. Kana kunna zai kawo testnet networks ma haka. To kowane in dai EVM ne, in dai ka zo nan wajen in kai searching network in ko testnet ko mainnet in sha Allah za ka samu. Ba tare da ka sha wahalan rurrubuta abu ɗaya bayan ɗaya ba in sha Allah. Masha Allah haka za ka bi ka ɗora network da kake so in sha Allah. Allah ya sa mu dace. Na gode, kar a manta mana liking, sharing da subscribe. Bissalam.